min tsirara. Kada ka min tsirara. Baby! Masoyi! Wallahi idan ka kuskura ka shiga cikin ɗaki sai na ba ka mamaki. Kamar baka yadda da maganar da na maka kai so kai. Ka shiga ka ɗauki bokati nan da ruwa ka ɗauka ka shiga ciki ka yi wanka. Na gyara ɗaki na tasfa ka shiga mani ɗaki da datti sai ka shiga. Ya hakuri ya zan yi durƙusawa a dama. Gidan giri. Ba yake ɗaukan mun hoda. Ba da ma na su hoda na ajiye sai dai kai da ubanka ku rinka ɗaukan mun hoda kuna ƙararwa sai ka ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To bara baban naka ya dawo gaba ɗaya sai na haɗa ku na muku tijara wallahi akan hodar Allah da ke gaya. A cire kayan ka san Allah ka san Allah kana son sauya maka kamar me ya faru wallahi idan ka kuskura ka shiga cikin ɗaki yadda kake wannan mugun sabon ka wani a rana ka zo ka shiga cikin ɗaki wallahi idan ka shiga da mun sauya maka kamar Allah ya tsine. Slow. Subhanallah. Alhamdulillah. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa da abokanan arziki ina mai farin cikin sanar da ku sabon series din mu mai suna DJ Chris da masoya har ma da mukiya ina mai farin cikin sanar da ku zo ku kalla a YouTube channel din mu mai suna Shamsu Marash dan Allah kar ku bari a ba. Assalamu alaikum. Sunana Santali a cikin shirin din DJ Chris. Hey! Assalamu alaikum. Sunana Tsahare Jaruma a cikin shirin fim din DJ. Assalamu alaikum. Sunana Mero a cikin fim din DJ Chris. Assalamu alaikum. Masha Allah. Sunana Ustaz a cikin fim din DJ Chris. Assalamu alaikum. Sunana Shamsu Mara wadda aka fi sani da Lawan Mai Citta. Jarumi a cikin shirin DJ Chris a gidan Chris. Muna farin cikin sanar da ku sabon shirinmu da dama haska a YouTube channel namu mai suna Shamsu Marash GDM. Muna nan tafi.